Mai martaba sarkin Zazzon Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'ummar da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000 da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, bankin Zenith 10133650992, bankin Unity 0022750996, bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmuwar kayan gini zuwa ga fadan mai martaba sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwar ku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.